Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo za ku koyi ta yadda za ku yi linkin ɗin NIN number ɗinku da kuma layinku wato sim card. Amma kafin mu ci gaba da Allah kada ku manta ku yi liking sannan kuma ku yi subscribe ku kuma kunna alamar ƙararrawa saboda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku iya gani. National ID card ko kuma NIN wasu lambobi ne waɗanda gwamnatin Najeriya ta tsara su saboda gane kowane irin ɗan adam adireshin shi da kuma inda yake zaune. To dalili da yasa MTN yanzu da kuma ita ma gwamnatin Najeriya take buƙatar National ID card sabili da matsalar tsaro da kowa ya sani ta zama ruwan dare. Akan haka ne yasa gwamnatin Najeriya babu ta yadda za ta yi sai dai kawai ta kama inganta layukan da an riga an kai rijista. Ta yaya za a yi ta inganta su? Dole sai ta hanyar tantancewa da kuma layuka na gari da kuma waɗanda ba na gari ba. Ma'ana idan ka rijistar layinka da kanka ka kenan kana da damar yin kira kuma gwamnati za ta iya samun adadin lokaci na gano duk inda kake idan ko da ka samu matsala ka ɗanyi wani abu wanda ba daidai ba. Adadin yawan layukan da aka wallafa a Najeriya kaɗai ya sa harkokin tsaro da kuma matsalar tattalin arziki ta samu matsala sosai. To kan haka ya kamata a ce mutane sun mai da hankalinsu sun yi verification wato sun aza BBN ɗin sorry ba BBN ba National ID card ga ainihin layinsu. Saboda haka yanzu bari mu je direct zuwa ga bidiyo ɗin. Abu na farko da za ku fara yi hanya biyu ce, akwai hanya mai sauƙi akwai hanya kuma wadda bata sauƙi amma kuma kowane su yana da amfani. Dalili kuwa idan akwai service na USSD to zai iya sauƙi amma idan babu service na USSD ba zai sauƙi ba. Alal misali idan USSD za ka yi amfani da shi cikin sauƙi za ka shigo alamun phone ɗinka wurin kira sai ka danna alamun kira. Idan ka danna alamun kira sai ka sa *785# sannan sai ka yi alamun kira sai ka zaɓi layinka guda. Za ka jira. Idan ka jira idan kana da National ID card lambobin guda 11 sai ka sa suna wannan wuri. Idan kuma baka da su to sannan sai ka sa ainihin su kuma waɗannan lambobin ga sunan *346# idan kana amfani da MTN. Ya danganta daga kowane layi da kuma abin da suke so. Sai nan sai ka zo ka sa lambobi misali guda 11 ainihin na NIN ɗinka misali bar mu ce misali 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 misali sai kai sending. Da zarar ka submit idan dai lambobin kwarai ne za su yi ma alamun makin cewa abin ya yi successful shikenan. Wannan ita ce hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu kuma shine ta hanyar yanar gizo. Browser da kamata ka yi amfani da ita idan kana son ka yi wannan abin akwai browserji da yawa. Misali amma ni zan yi amfani da Chrome. Za ka shiga ciki. Idan ka shiga cikin Chrome za ka danna MTN NIN kana iya sa link su kuma Google automatically za su ɗauke ka sai su kai ka can website ɗin wanda za ka ana ainihin NIN ɗinka. Za ka yi scrolling ka zo sai ka ga idan aka sa NIN Information Center to nan ne za ka shiga ka taɓa. Idan ka taɓa shi za ka zo ka shiga Link NIN sannan sai ka zaɓa select type ka zaɓa NIN sai ka shigo ka sa lambar wayanka misali 081 misali 2 3 4 5 6 7 8 9 sannan sai ka sanya NIN number ɗinka guda 11 misali kana iya cewa misali 1 2 3 4 5 6 7 8
next. Da ka sa next za su turo ma wasu lambobi, a halin yanzu ba zai yi ba amma za su samu wasu lambobi. Bayan sun turo ma wasu lambobin wanda kira OTP one time password kuma wannan lambobin sannan sai ka sanya su, shi kenan zai yi linkin. Bayan ka kammala to za ka jira shi, za ka ba su tukka, su kuma za su turo ma sakon cewa ka yi submitting, sannan kuma za ka jira su bayan awowi za su buɗe layin. Idan dai har NIN number ɗin ya yi daidai da abin da ma'ana details ɗin NIN ɗinka ya yi daidai da abin da yake cikin lambar wayarka. Misali sunan ka Hussein Musa to kuma nan ma ɗin sai ya ga Hussein Musa misali. In sunan ka Isa Abubakar nan ma za a ga Isa Abubakar ga NIN ɗinka kuma layinka. Idan bai daidai da abin da ka ba su ba za su yi linkin ba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda da zarar mun ɗaura bidiyo irin wannan za ku iya samu. Mun gode.